ai ga zai mai wallahi ta iya waina billahi lazi ko mala haka na gani kai dai bar kawai yau wai yanzu malam ne fenti ni ma za a yi fenti ko ma kawara ka da gaske an gama a to ko dan ku ga mu ga kai an jima wa masha Allah kai wai na gaji akwai dadi hutu malasi kaga wai na malam sai ka ce wai na kwai ye tawa amma na san yanzu fa yan iska na suna iwa su ce za su yi bayani amma na san yanzu da su Assalamu alaikum malam Sani Bakori. Ya kake? Ni na ga tunda muka zo ya boye ake. To me ake cire da ba za mu ba? wallahi wai na ci garin da to ko ba ku dakata mana ai ko bayan ka gani sai an ce maka bismillah haka ne. ka gane sai kauci To yanzu ainihin abin da nake so ce muku bismillah Sen Bakori. Sen Bakori. Allah ya kyama Sen Bakori. Kuma wallahi wannan tana da kyau. Malam Hussein Bakori. Ba za ka ci ko kai? A zan ci Ko kuwa. bismillah. bismillah Allah zan ci. Baga ba na gidan ba ta Janna kai wannan wai ne. Daga jannan ka tsakani ga Allah wani ta gidan dan garama sai maka ci. Sai ka ci nan daga jannan gaba. bari in ci in ji. Sai ka ci daga jannan garama to nan Ko wai. zan ci. Ka san dukkan Bakori dan garama ta ko iya wai na. Kware kwa. Ni da zuwa maka wannan. Wai ho Kai da ga maka wannan. kada bari. Kware Ka kwa. fi ta. Kware. Wani ma wani na adani. Allah ya kyama Malam Hussein Bakori. Wani ta daɗi. Wallahi wani ta daɗi. Wannan na gidan gaji ce. wallahi Su sa da aka zuwa makaranta. Kai ya je gidan waya. Hussein Bakori. Hussein Bakori ka gane mu fa. To ni da ba wani ba wani ba aka mai ba. Malam Hussein Bakori. Kai waru. Ko cin wainan nan ne. Allah Hussein Kai. Hussein Bakori. Wai na Malam Hussein. to daga cewa ku bismillah ku ni ba kawai su ne muku sai ku san kun koshi amma ku zo ku cinye mu waina ta dari ci sauran guda ɗaya banda ko sai an ji wuna Kai banda abinka. Ni abin da na dauka idan mutum ya ce maka bismillah to so yake ka ci. Ni abin da na dauka kenan. To haka ne mana. kawai ci ne muku sai ku ce kun koshi Kai daga ce mana Amma kun cinye bismillah. mu wai. To kai bismillah. kada ka ce mana to bismillah saurara ku ji wallahi bismillah ba ta da zuciya ba iya bakin ne muku kawai ci ne amma kun zo Illallah. to amma al'adun wannan ya ce wa ta wallahi sai na ci wannan yan wahala kun kwashe mun kuɗi gaba ɗaya da waina ta